kuka sani wannan channel na mai suna sana'a silal arziki. An canza sunan channel din saboda wasu dalilai. An canza shi daga Ingo TV ya koma sana'a silal arziki. Duba da dacewa haka. Kuma gushe ba dai muna kawo muku ayyuka daban-daban akan wannan channel namu mai albarka, wanda kamar yadda dama muka faɗa muku cewa wannan tafiya ce da take son ta gina wasu abubuwa da suka shafi harkar sana'a ta hannu, kuma musamman sana'a ta ɗinki, wanda sana'a ce da muka sani mai matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Wai ta jima tana ba da gudunmawa maza da mata, yara da manya, duk wannan sana'a ta ɗinki ta ƙunshe su. Da haka muka ga dacewar hakan cewa mu ci gaba da gawo muku abubuwa daban-daban da za su taimaka wajen haɓaka wannan sana'a mai albarka yadda mutane za su fahimta. Da haka a yau ma za mu kawo muku wani salo na ɗinki, wanda ɗinki ne da ya shafi trouser, ma'ana ƙananan kaya ko jacket da sauransu. Yaya ake ɗinkawa ko suit, wanda shine yaya ake ɗinka suit, ya ake ɗinka t-shirt yadda mutum zai iya sawa. Don haka yau ku ci gaba da biyo mu akan wannan channel namu mai albarka mai suna sana'a silal arziki, sana'a silal arziki TV. Da haka kar a manta duk sanda aka kalla a danna mana subscribing, a danna ƙararrawa. Insha Allah za a dinga samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Da haka ku ci gaba da biyo mu akan wannan channel namu mai albarka. Mun gode da irin yadda kuke mutunta mu akan wannan channel. Da haka ku ci gaba da biyo mu, kuma za mu ci gaba da kawo muku abin da zai gamsar da ku insha Allah. Da haka muna godiya, ci gaba da zama tare da ku. Mun gode.